ta ka da girgida. Gashi na zo da kiɗi na tunda ne ko na fi kauna, kira a ce kun zazzauna ga kiɗa na ya nuna. Kai ashe komai da lokacinsa, kai ashe komai da lokacinsa. Allah kai ashe kowa da arzikinsa. Rabbana ya yarje mu duk masoya su kula mu komai kiyasin da mutum da ba mai ture mutu. Ashe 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 duniya iyawa ce, ta baiwa wancan wantaran ta kwace. Allah ka saka da duniya ta rude mu, Allah ka saka da duniya ta rude mu, Allah ka saka da duniya ta rude mu.